wahabbin munahbi, yayi mana kashedi, gargadi da abubuwa guda uku masu hatsari a kanmu. Na ɗaya, bin son zuciya. Na biyu, mugun aboki mai munin hali. Na uku, mutum ya riƙa ganin girman kansa da kansa yana jin isa. Assalamu alaikum, sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV, Ramadan Kabir.